A jiya Asabar, 18 ga watan Afrilu na 2028, al'amura sun sake ɗaukar sabon salo a mashigin tekun Hormuz, a inda takaddama tsakanin Iran da Amurka ta kai ƙololuwa. Bayan sanarwar buɗe mashigin ruwan da Iran ta yi a ranar Juma'a sakamakon yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Isra'il da Lebanon, labari fa ya sauya a yau, yayin da Iran ta sake rufe mashigin ga dukkan jiragen harkokin kasuwanci. Wai. Wannan matakin ya zo ne a matsayin martani da kuma takunkumi da Trump ya sanya wa tashoshin jiragen ruwan Iran. A inda Iran ta jaddada cewa muddin ba a ɗage wannan takunkumin ba, babu wata tashar jiragen ruwa a yankin Gulf da za ta gudanar da harkokinta cikin kwanciyar hankali. Wannan takaddama ta fito da wani babban saɓani a fili tsakanin kalaman Trump, a yayin da Trump yake ikirarin cewa zaman lafiya ya kusa, kuma mashigin a buɗe yake dindindin tun bayan tattaunawarsa da China maƙaryaci. Sojojinsa a ƙasa suna ci gaba da aiwatar da umarnin toshe duk wani jirgi da yake hulɗa da Iran. Wannan yanayin ya fito ya nuna mana cewa akwai rarrabuwar kai a cikin gwamnatin Amerika, a inda gwamnatin tsaro fa suke ƙoƙarin nuna cewa har yanzu su suke da iko a wannan yankin. Duk kuwa da cewa shugaban ƙasarsu ya bayyana goyon bayansa domin buɗe mashigin domin kare tattalin arziki kafin zaben Nuwamba. A ɓangaren Isra'il kuwa lamarin ya ƙara rincaɓewa. Allah ya ƙara rarraba kawunanku. Allah ya ci gaba da rura wutar bala'i a tsakaninku. Sakamakon yadda sanatoci 40 a ƙasar Amerika suka kada ƙuri'ar dakatar da saidawa ƙasar Isra'il makamai. Wannan lamarin fa ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar Amerika. Wannan na nuna cewa duniya har ma da ita kanta Amerika ta fara gajiya da wancan shedanin na Isra'il, shedan Yahu, wanda fa ake ganin Trump ya fara watsar da shi ta hanyar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Kuma duk abin da Trump yake yi fa kwata-kwata baya neman shawararsa. Ƙasashen Turai irin su Spain, Faransa da kuma ƙasar Italy su ma sun juya wa ƙasar Isra'il baya. Allah zai ci gaba da wargaza shirinsu. Mu ma kanmu a cikin gidanmu mun juya musu baya. A inda suke ganin ƙasar ba za ta iya yin nasarar wata dabara akan rundunar soji ba, tun bayan gazawarta akan yakin Lebanon da kuma kisan kiyashin da take yi a Gaza. Iran ta mallaki wani babban ƙarfi na soja wanda ba za a iya watsar da shi ba, musamman bayan da Amerika ta yarda da sakin kudaden ƙasar Iran kusan dala biliyan 20 waɗanda aka daskare mata. Haka kuma Trump ya janye takunkumin nukiliya na shekara 20, inda ya mai da shi shekara 5 kamar yadda aka yi a can zamanin Obama, wanda hakan ke nuna babban koma baya ga lamarin Amerika. Ƙasashen Afirka, wannan wani babban darasi ne, wanda yake nuna cewa duniya tana ƙaura daga tsarin mulki ƙwaya ɗaya zuwa tsari mai rassa da yawa. Lokaci yayi da za mu shiga sahun wannan sabon canjin domin gujewa ci gaba da zama bayi a sabuwar duniyar da ake ciki.